sona a zuciya ya fi jini da jijiya da za a tambaya amsar na fuska a bayyane na yi gamo da yar gari santin sani garari ta sa na bi ayarin zogar so mai zafuce da ni na yi nazo a so ashe gane ina ta karsashe so ajali ya farfashe ya zama da ba za na bar shi ba. Ku shirya Hakuba Hassafi masu zuwa. Na sanin suna da jarabi baya jiran kawai kabi shi zai taka ɗan kafafunsa zo ko ba da sauka ba. Ni ma yau da ni ciki soyayya ta sakan haƙi ina ta gudu da rarrafe soyayya ita ce na sa gaba. Ga zaɓin da soyanin da ina ta ganin kamar ba zan faɗa cikinsa ba sai gane a yau sahun gaba. A sona daina an gaje rike hannu na jambaje ki kai na kula kasar waje laifi na ki ba za na gan shi ba. Soyayya sinadari Allah sarki. Soyayya a dangare Barsa ta magana soyayya ta magana. soyayya sinadari Yauji waje. soyayya a dangare soyayya sinadari. Ashe dai komai na da lokaci akan so zan yi tsokaci na yi gaman farin ciki soyayya ba a sani dole ba kowa da tashi sahiba gani da tawa daga muna lafazi da so da kauna sirrin ba za ku ji shi ba da ke na fi so mu karkare rayuwa ta makar gudun kare inda akwai ki sahiba ni matsala ba za na ganta ba ke ce masoyiya sirrin na a zuciya sai wata ran na bayyana amma ranta